Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwa dan kimar shugaba, dan alfarmar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku taimaka ku taya ni yaɗa wannan bidiyon ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na yi izini a tura kowace kafar sadarwa wadda mutum yake da ita, a tura kowane group, har wanda bai da waya a gaya masa ya aikata, saboda muhimmancin wannan sirri ne wanda yake kwance saboda sanmu mutum ya kasa tashi shekara da shekaru, amma asiri kana kwance ka kasa tashi saboda sanmu. Radda kai wannan sirrin alfarmar annabi Muhammadu sai ka tashi, in dai matsalar sihiri ne, ma'ana sanmu kenan. Yan uwa a taimaka a tura wa yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar kullum yan uwa muna faɗa maku, ya kamata ka yi ƙoƙari yan uwa ka san ma menene hakikanin matsalarka kafin kai magani. Za ku ga mutane da yawa suna yin magani bukata ba ta biya, su ta addu'a ba a samun ijaba. To ka je ka sa ai ma bincike akan taurarinka, ka san meye matsalanka tukun. Yanda ake yin wannan sirrin, ana zuwa a rubuta falaki da nasi haɗe 111 daidai. Bayan an rubuta ana samun lemun tsami 111 daidai. Sai a matse shi, ruwan lemun tsamin da shi ake wanke rubutun. Idan mutum an gama an haɗa shi, idan mutum yana kwance bai iya tashi, a shafe mai jikinsa gaba ɗaya. Alfarmar manzon Allah, in dai san mu ne ranar ya tashi da himmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma asiri aka yi baka, kana so asirin ya kare, zaka iya wa kanka. Idan kuma kana so kai kariya daga sharrin shedanun mutane da shedanun aljanu, zaka iya wa kanka. ‘Yan uwa, na rantse da girman zatin Allah, in dai san mu ne kai wannan sirrin an tashi kawai an zo ƙarshe zai kare da himmar annabi Muhammadu. ‘Yan uwa, ai sharing a turawa al'umma.